gani yadda mutanen nan suka nuna farin ciki da tafi da murna da dariya na zuwanka, amma kai kuma wace irin godiya za ka miƙa musu kafin mu ce komai. Godiya da masoyana, ni abin da kuke gare ni san san ba zan manta. Dai kama wannan ƙarfe na zama, wani kirari na ne Tun da na ce na sare ga aro suke nina wacce na gada sai na ciro. Sun kuma yi na ƙirƙiro, abin da kai na in zakuro.